Ofa, na san akwai mummunan abin da ke shirin faruwa yanzu haka a gabas ta tsakiya. Wannan ja da bayan da Amurka ta daina kai hare-hare cikin Iran, akwai kulleliyar da suke shirin yi yanzu. Duba ku gani fa yanzu Amurka tana kwashe sojojinta ba gabaki ɗaya daga cikin gabas ta tsakiya ba wai gabaki ɗayansu ba. Sojoji waɗanda suka rage a Jordan da waɗanda suka rage a Kuwait duk ana tattare su. Kuma kun san akwai wani abin da suke shiri na zalunci da suke shirin za su kwalla. Mu suna da tunanin makaman nukiliya ne ko ma menene, to ko ma menene muna jiran su nuna mana. Mu ma idan suka nuna irin wannan, ita ma irin za ta nuna musu wani abin da ba san tana da shi ba. Shi kansa Imam Ayatollah Khamenei ya taɓa faɗa cewa har yanzu akwai abin da muke da shi wanda za su iya nuna wa duniya, amma bayan suke so su nuna. Kuma har ya mutu ba su zo su nuna ba su gaya mana dai menene za su nuna. Amma irin cikin makaman nan, wayansu makamai da suke da shi irin haka, wanda idan duniya ka fito ka nuna sai a ga waɗanda suke bayan ka, kuma kamar yanzu a Amurka akwai da suke bayan Iran su ce a Iran ba ta da makamin nukiliya, ba ta da kaza, ba za ta yi kaza ba, to kaga ba zai ka zo ka nuna wani makami da kake da shi ba. Kaga it means yanzu nan zaka ka samu wannan support yana ta withdrawing akan kanka, a dinga janye goyon baya da ake maka musamman a cikin gidan Amurka. To yana ɗaya abu da ke rike Iran ba ta yin ma azaba da ya kamata. Yanzu ku duba irin barnar da aka yi wa Amurka. Kai dan Allah shekara wata 6 baya kai zaka taɓa tunanin cewa Iran tana da irin wannan karfin ta yi wa Amurka shejan duka a cikin gabas da tsakiya. Ai ba ka taɓa wannan tunanin ba. Saboda abu ne za ka ga idan kan lissafa irin karfin sojan Amurka, kan lissafa su karfin sojan Iran, sai ga ai haba Amurka minti nawa kamar da muka santa a Hollywood, muka santa a fina-finai da ake portraying ɗinta a irin fina-finai wanda dama duk brainwashing ne, kuma mun je mun ga duk ba haka bane ba. To ga ma result ma da ya nuna mana shi kansa na sojojinta wanda ake nuna mana cewa wai suna ɗaya daga cikin sojoji masu ƙarfi. Akwai irin fina-finan su za ku an nuna muku sojojin sun yi kaza zan yi kaza kuma ku dinga jin tsoron su. To gashi nan dai mun gani dai sojoji da suke cikin da suke cikin Sahara sun nuna wa mutanen nan ku su wane ne, ba ku isa ku zo ku kawo mana ra'ayinku ba, ku ce naku za mu ba ku isa ba, babu ku wallahi ba a haife ku. Haka irin ta nuna wa gwamnatin Amurka, shi yasa duk take dan jajja da bayar yakin nan. Duk da cewa mun san dai kwalleleliyar suke suna shirin aikata wani abu ne, amma za mu ga kuma me zai faru. Kori da Allah, akwai Telegram channel dina a nan comment section, ka shiga kai juna za ka dinga samun update video kala-kala, ko kuma ka shiga in a TikTok kake ko Instagram ka shiga profile dina za ka dinga ina Telegram sai ka jona, za ka dinga samun update sosai da videos kala-kala na yaƙi da abubuwa suke faruwa. Gidan talabijin na CNN ya buga na ƙasar Amurka ya buga wani labari kusan za a iya cewa mai tonan asiri ga gwamnatin Amurka. Wato gidan talabijin na CNN ya buga cewa sama da sojojin Amurka 600 suka mutu a yakin ƙasar Iran da Amurka, wanda shugaba Trump na Amurka yake ikirarin duka cewa ba su fi mutum 18 ba. Gidan talabijin na CNN ya buga wannan rahoton ne bayan da ƙorafe-ƙorafe suka fara yin yawa cewa a shafin yanar gizo na sojojin Amurka ana ɗaurawa da sauke sunayen waɗanda suka mutu da waɗanda suka jikkata, wanda gidan talabijin na CNN kuma ya samu ƙorafe-ƙorafe na sirri ga iyaye da dama na sojojin Amurka wanda suka ce sun yi aƙalla kwana 20 ko 10 ko kwana 5 ba su yi waya ta wayar tarho da iyalansu ba, ko ba su yi musu magana a yanan gizo ba ta WhatsApp da sauran kafafe, ko kuma a'a ba su tura musu saƙon tafi da gidanka ba, wanda wannan al'amarin ya tada ma iyayen hankali, suke tunanin ko 'ya'yansu na daga cikin waɗanda suka mutu. Akwai kuma iyayen da suka ce an ba su bayanin cewa 'ya'yansu sun mutu amma ba gawawwakinsu sun tarwatse ne gaba ɗaya, kuma su ma gwamnatin Amurka ta ƙi sa lissafinsu a cikin waɗanda suka mutu, kuma ba su ga wani information nasu ba, sai dai kawai aka ba su bayani cewa za a ba su kuɗaɗe na fansar rai na soja idan ka mutu. Wannan al'amarin ya tada hankali, shine ita hukumar na gidan tibin da ta bincike sai ta ga sama da mutum 600 na sojojin Amurka suka mutu, wanda ya ƙaryata maganan da hukumomi da gwamnatin Amurka take yi. Ku je Play Store ku soke manhajar mu na dan show, muna sai da data mai arha mai karko mai sauki, data mai daɗin amfani. Ga hoton nan na sa muku wanda gidan Zelensky fa ya tsure fa ga baki ɗayansa saboda Iran ta yi masa gargaɗi, ta yi masa wani akan harin wannan nan da ya kai musu, inda ya kai wa gangan man fetirin su hari wanda ya yi silin ran mutum ɗaya mutu. Abin da ke wakana, Zelensky ya fito da wasu ƙaryakin cewa wai Rasha ita take ɗaukar satellite, wai ba Iran ce ma take ƙirƙirar satellite ɗin nata ba, Rasha ce take ɗaukar satellite kala-kala tana miƙawa kan tana amfani da su, suna nuna wajejen inda Amurka ko sojojin Amurka
ma'ana duk irin wannan ɗauke-ɗauken sojojin da aka dinga yi wa Amurka to kusan haɗin bakin Rasha a yadda yake nuna. Kun ga wannan ya nuna yana so Amurka ta shigo cikin lamarin nan ta taya shi yaƙi a Rasha saboda yanzu sun komai yarin caɓe masa ya rasa me zai yi. Kuma abin da ba ku sani ba, Zelensky ba hakurin ya kai harin nan ba kan tankan man Iran, wallahi ba hakurin ya kai ba. Haɗin bakin Washington ne da haɗin bakin su saboda in dai ya san wasu ba su tsaya masa a baya ba sun ɗaure masa gindi ya kai wannan harin nan ba zai taɓa kaiwa ba. Wace ce Ukraine a hannun Iran? Ai ya ga wani ɗin da suka fitan masa. Suka ce fa makamin fa mai linzami fa zai iya tafiyar kilomita 5,000. Suka auna irin gudun makami mai linzami irin gudun da yake. Suka nuna masa abin da ya fara tun daga Tehran har zuwa United Kingdom. Babu kasar da ta isa ba za su iya tura makamin su mai linzami ya je ba. Wanda iyaka girman da suka ƙara nunawa. Suka nuna masa ta bangare suka ya ga har makamin mai linzamin su har abin da ya je kasar Sin makamin su zai je ya je gaban Rasha. Abin da suka nuna musu kenan suka ce fa kasancewa ka fa kana cikin Europe ba zai yi fa ka zo ka dinga kai mana hari ba wai kuma kai tunanin cewa dan kana zaune ana kare ka makamin mai linzami ba zai iya zuwa inda kake ba shahid drone din su za su iya zuwa makamin mai linzami zai zuwa iyaka ma koram sha wannan shine babban makamin da masu yin amfani da shi ba shi kadai suka harba ya ishe shi maganin Zelensky da makarrabansa wanda shi kansa a yakin nan da yake yi tsakaninsa da Rasha ma abin ma baya tafiyan masa yadda ya kamata. Kurin yan buga yake da ba dan Putin yana da imani ba wallahi da Putin ba shi da imani ko Putin ma dai za ku ce ta wani bangaren yana dan shayin NATO kungiyar NATO kun gane saboda baya so ya nuna irin karfin military da yake da shi a cikin Ukraine. Wai wace ce Ukraine dan Allah a hannun Rasha ba da Allah ai ba za ma ka taba hada ba. Har yanzu yana restraining din kanshi shi Putin baya so nuna duniya cewa shi mara imani ne. Wallahi da Amurka ce take yakar Ukraine kamar a ce wai halayyar 'yan Rasha haka suke da halayyar 'yan Washington. Kun san irin abubuwan da Washington ta aikata shekaru aru da suka wuce. Ba su suna ɗaya daga cikin waɗanda suka fara harba makaman nukiliya suka yi nasara kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka dinga zuwa yaƙi ba gaira babu dalili. Mun ga ƙaryakin da suka fito suka dinga mamaye ƙasashe. To da a ce Putin halin su ɗaya da mutanen ce 'yan ta'addancin na Washington to wallahi tallahi Ukraine Allah ko kwana uku ba za ta yi ba. Bai zama lallai amfani da makaman nukiliya ba. A'a zai nuna masa military might din shi da irin arsenal na makami mai linzami suke da shi wallahi shi kansa wannan din Zelensky din wallahi ko kwana ɗaya ba zai ƙara a duniya. Ai su ma suna da intelligence fiye da yadda ba kwa tuna. Kamar yadda Amurka ta ga tana da ikon ta je ta sheke Imam Ayatollah Khamenei saboda ta ga babu wanda ya sai mata ba a duniya saboda ta ba su da kunya dama. To ita ma da a ce Rasha halin su ɗaya da Washington ko kuna tunanin Zelensky zai kai wannan kwanakin kuma yanzu yake neman zai ƙara janyo kansa rigima shigo da Iran ciki ai ya san irin to Amurka ma wacce take taimaka masa da makami da ya ta sha a hannun Iran din mun ga irin dukkan tsiyar da take sha yanzu haka to ka zo ka ce aka shigo da Iran ciki to Allah baka sa'a shigo da ita so da Allah akwai Telegram channel ina a nan comment section ka shiga kai juna zaka dinga samun update video kala ko kuma ka shiga in a TikTok kake ko Instagram ka shiga profile ina za ka ganin ɗaya Telegram sai ka join za ka dinga samun updates sosai da videos kala na yaƙi da abubuwa da suke faruwa. Ta shiga tsakani a wasu hare-haren soja da aka kai wa ƙasar Iran a lokacin rikicin da ya gabata. Ƙasar ta yi watsi da zargin cewa jiragen ta na yaƙi sun kai hare-haren sama cikin ƙasar Iran a farkon wannan watan, inda ta bayyana wannan zargi a matsayin zancen kanzan kurege. Wanda masu sauraro wannan musantawa na zuwa ne bayan da jaridar The Wall Street Journal ta wallafa rahoton cewa Kuwait da Bahrain sun kai hare-haren sama a sirrance kan wasu sansanonin sojojin Iran. An bayyana cewa wannan sumame da ake zargin an kai mai da martani ne ga hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka na Iran da suka sauka a wasu wuraren da aka bayyana a matsayin kadarorin sojojin Amurka da ke kasashen yankin Gulf. Amma Kuwait ta ce san babu wani ƙanshin gaskiya a wannan maganar. Rahotannin sun nuna cewa jakadar kasar Amurka ta aika da wata wasiƙa a hukumance zuwa ga kwamitin editan jaridar The Wall Street Journal don musanta wannan labari. A cikin wasikar, jakadiyar ta bayyana zargin a matsayin wanda ba shi da tushe ballantana ma makama. Ta jaddada cewa aikin jarida nagari ba wai kawai aikin kwarewa bane da kuma isar da sako, har ma wani muhimmin al'amari ne wajen wanzar da zaman lafiya a yankin. Sannan a gefe guda Kuwait din ma ta yi watsi da wannan labarin gaba ɗaya. Kasar ta ci gaba da cewa ba wata rawa da ta taka a kowanne irin hari da ya wuce gona da iri da aka kai wa Iran. Kuma a koda yaushe tana bin tsarin manufofin harkokin waje da ke fifita tattaunawa fiye da ta da zaune tsaye na soja.
Sai da masu sauraro, duk da cewa Kuwait ta musanta rahotannin a bainar jama'a, kawo yanzu ba ta ce uffan ba game da waɗannan zarge-zargen a lokacin da muke haɗa wannan rahoton. Wannan ya bar wasu tambayoyi marasa amsa game da zargin da ake mata na ƙaddamar da hare-hare kan ƙasar Iran. Sai dai a halin da ake ciki, kalaman da ke fitowa daga Iran suna da matukar zafi sosai. Rundunar sojojin Iran ta yi wani sabon gargaɗi ga Amurka, inda ta ce rikicin zai iya yaɗuwa zuwa sassan yammacin Asiya idan har Washington ta ci gaba da kai wa jamhuriyar musulunci ta Iran hare-hare. Ku saurari wannan. Kuma yanzu muna ganin cewa fagen yakin ya faɗaɗa har zuwa Bab al-Mandeb. Don haka faɗin ayyukanmu a yanzu ya mamaye dukkan yankin daga sansanonin Amurka a ƙasar Jordan har zuwa ƙasashen da ke gabar tekun fasha. Dangane da duk wani yanayi ko matakin da zai iya tasowa kuma muna buƙatar ganin yadda Amurka za ta kasance a nan gaba. Mun shirya tsaf domin tunkarar kowanne irin yanayi da ka iya faruwa. Masu sauraro, a cikin 'yan kwanakin Iran ya sha yin gargaɗin cewa duk ƙasar da ta tallafa wa Amurka ko Isra'ila ayyukan soji za ta ɗauke ta a matsayin wanda ta tsoma baki a cikin rikicin. Duk da cewa Iran bata ambaci sunan Kuwait a matsayin wadda za ta kai wa hari a cikin waɗannan sabbin kalaman nata ba, gargaɗin ya isa ya shafi ƙasashen yankin Gulf da ke ɗauke da sansanonin sojojin Amurka ko waɗanda ake gani suna goyon bayan ayyukan Amurka a yankin. A halin yanzu masu sauraro, yankin Gulf yana fama da sarƙaƙiyar tsaro, sannan wannan rikici na Kuwait na nuna yadda sabanin bayanai zai iya zama babban kalubale a fagen diplomasiya, tamkar ma shine gaskiyar abin da ke faruwa a filin daga. Yanzu kuma bari mu duba yadda Rasha ke ci gaba da inganta rundunar sojin ruwanta. Masu sauraro, kasar Rasha na ƙara bunkasa karfin sojin ruwanta tare da karkata hankali sosai kan fasahar kera jirage marasa matuka, karfin makaman nukiliya da kuma yakin Arctic. Babban kwamandan sojin ruwan Rasha ya ce Moscow na kera sabbin nau'ikan jiragen ruwa na yaki da jiragen ruwa masu nutsewa yayin da take ci gaba da inganta dabarun makaman sojin ruwanta. Ga abin da ya ce, tuni muke da irin wannan jirgi da ke dauke da makamai, kuma dukkanmu muna sane da cewa wannan shiri yana da alaka da samar da makami mai muhimmanci da wannan jirgi ke dauke da shi. Kuma hakika wannan nau'in makami ya riga ya zama wani bangare na rundunar sojin ruwanmu. Shugaban kasar mu ma yayi magana a fili a bainar jama'a game da wannan. Sai dai masu sauraro, abin da ya fi ɗaukar hankali a wannan yunkuri shine abin da yawa ke kira a matsayin makamin ƙarshen duniya na ƙasar Rasha, wato Doomsday Weapon. Ƙasar ta tabbatar da cewa jiragen na ɗauke da makami kirar M239 Poseidon, wanda wannan wani karamin jirgin karkashin ruwa ne mara matuki mai aiki da nukiliya, sannan kuma sun fara aiki. Sai dai duk da cewa Admiral Alexandra bai ambaci sunayen jiragen ruwa masu nutsewa da za su iya ɗaukar wannan makamin ba, ana sa ran wasu jirage guda biyu ne za su ɗauki Poseidon ɗin. Daga ciki akwai Belgoron, wanda aka yi masa kwaskwarima don ya iya harba makamin, da kuma Khabarovsk, wanda aka kera shi na musamman domin ɗaukar irin waɗannan makaman. Sai dai amma kafin mu wuce yana da kyau mu duba lamarin da kyau, domin kuwa Poseidon ba wai makami bane kawai na karkashin ruwa, wato torpedo da muka saba gani. Karamin jirgin karkashin ruwa ne mara matuki wanda ke amfani da makamashin nukiliya da aka kera don aiwatar da manyan ayyuka masu nisan gaske. Maimakon batir ko man fetur, yana iya amfani da makamashin nukiliya da ke cikinsa, wacce ke bashi ikon tafiyar dubban kilomitoci a karkashin ruwa. Yana tafiya ne da kansa ta hanyar amfani da hanyoyin da aka tsara a na'ura tare da tsarin ba da umarni da ke cikinsa. Sannan babbar fa'idarsa shine kasancewarsa yana tafiya a karkashin ruwa. An kera Poseidon don kaucewa yawancin na'urorin kariya da aka kera musamman don kakkaɓo makamai masu linzami. Rasha ta ce wannan tsarin makamin na iya kai hari kan sansanonin sojojin ruwa, tashoshin jiragen ruwa da kuma gine-ginen soji da ke yankunan gabar teku. Jirgin Belgorod ya zama jirgin karkashin ruwa na farko da ya ɗauki wannan makami na Poseidon, yayin da shi kuma Khabarovsk aka kera shi musamman don ɗaukar makaman Poseidon masu yawa a lokaci guda, wanda idan aka haɗa su wuri guda sun samar da wani sabon ƙarfi na ba da tsaro da kariya a gida ta fuskar makaman nukiliyar Rasha na karkashin ƙasa. An gudanar da wannan sanarwar ne a yayin da Rasha ke bikin ranar sojin ruwa a ranar Lahadi. Da yake jawabi a wurin bikin, shugaba Vladimir Putin ya ce Rasha tana ƙara faɗaɗa rundunar ta jiragen ruwa marasa matuka, wanda tuni ake amfani da su domin ƙaddamar da ayyukan soja a karkashin ruwa. Ya kuma bayyana cewa Rasha tana da cikakken iko kan hanyoyin ruwa na arewa. Sannan ya ce Moscow a shirye take don taimakawa wasu kasashen wajen kera jiragen ruwa masu farfasa kankara domin faɗaɗa zirga-zirga da kuma kasuwanci a yankin Arctic. Wanda masu sauraro, wannan yanki na Arctic
na ci gaba da zama wani muhimmin wuri mai daraja ga Rasha, tare da bullo da sabbin hanyoyi gami da ci gaba da gogayya wajen neman albarkatun yankin. A yanzu kuma za mu iya cewa tun daga jiragen karkashin ruwa marasa matuka da ke aiki da makamashin nukiliya zuwa ga sabbin jiragen karkashin ruwa da jiragen yaƙi da kuma hare-haren sama da ake gudanarwa akai-akai, babu shakka Rasha na ƙara sauya fasalin ƙarfin sojinta a yankin. Moscow ta ce wannan yunkuri nata ya samo asali ne daga darussan da ta koya a yakin Ukraine da kuma karuwar rashin jituwa da ake samu tsakaninta da ƙungiyar NATO, gami da buƙatar tabbatar da tsaron muhimman muradunta a yankin Arctic. Yanzu kuma bari mu koma Koriya ta Arewa. Koriya ta Arewa ta sake fitowa fili ta nuna cewa ba ta da wani tsari ko sha'awar yin watsi da makamanta na nukiliya. Kuma a wannan karon sakon nata ya zo mai matukar zafi daga bakin ɗaya daga cikin manyan masu faɗa a ja kasar, wato Kim Yoo-jong, yar uwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un. A cikin ta tsatsaurar sanarwa da aka fitar ta kafar yada labaran kasar, Kim Yoo-jong ta yi watsi da kiran da ake yi na ganin cewa an raba zirin Koriya da makaman nukiliya, inda ta bayyana cewa tsarin makaman nukiliya na Koriya ta Arewa yana nan daram kuma babu mai iya canza shi. Kalaman nata wani martani ne na kai tsaye da wata sanarwa ta haɗin gwiwa da aka fitar a lokacin taron kasashen kudu maso gabashin Asiya, wato ASEAN Regional Forum da ya gabata a makon jiya. Ƙungiyar ta kasashen kudu maso gabashin Asiya ta nuna matukar damuwarta dangane da ci gaban da Koriya ta Arewa ke samu a shirye-shiryenta na makaman nukiliya da kuma makamai masu linzami. Ƙungiyar ta ce tattaunawa ita ce hanya ɗaya tilo da ta dace don wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa ta hanyar kawar da makaman nukiliya daga yankin Koriya. Amma gwamnatin Pyongyang ta yi watsi da waɗannan kalaman. Ga abin da ta ce, wannan wata gazawa ce ta tunani mai ma'ana da hangen nesa, sannan kuma tunani ne na wani sakarcin mafarki mara tushe da ake yi na ganin an cire makaman nukiliya daga yankin Koriya, wanda tuni ya rasa ma'anarsa a aikace da kuma a ka'ida. Ta kuma zargi kungiyar ASEAN da komawa kan batun Amurka maimakon ta ɗauki nata matakin mai zaman kansa. A cewar ta bai kamata kungiyar yankin ta bari a maida ta wani dandali da Washington za ta rika amfani da ita wajen cimma muradun siyasar ta na kasashen waje ba. Wanda masu sauraro, Pyongyang ta sha nana ta cewa shirinta na makaman nukiliya ba abin da za a rika amfani da shi bane wajen ciniki. Maimakon haka ma ta bayyana su a matsayin wata garkuwa mafi karfi da kasar ta dogara da ita wajen tabbatar da tsaronta. Ga abin da ta ce, ƙudurcewa da matsayar jamhuriyar Koriya ta Arewa a fili take, cewa karfin makaman nukiliya mu shine garkuwa ta karshe wajen tabbatar da 'yancin ƙasa kuma babban lamunin kare tsaron ƙasar mu. Masu sauraro, wannan sabuwar sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da rawar da Koriya ta Arewa ke takawa a idon duniya ke canzawa. Kasar na ci gaba da ƙarfafa dangantakarta ta kudda kudasha. Kasashen Amurka da Koriya ta Kudu sun sha zargin Pyongyang da aikewa da dakarun soji, makamai masu linzami da sauran kayayyakin aikin soji don tallafawa Rasha a yakin da take yi a Ukraine. Sannan kuma Moscow da Pyongyang sun ci gaba da faɗaɗa dangantakar su ta fuskar tsaro, wanda ko a makon da ya gabata ministan harkokin wajen Koriya ta Arewa sai da ya gana da Vladimir Putin. Shugaban kasar na Rasha ya mika godiyarsa ga Koriya ta Arewa bisa goyon bayan da take basu a yayin yakin da ke gudana a Ukraine. Sannan a lokaci guda shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi ikirarin cewa Rasha na iya neman ƙarin dubban dakarun Koriya ta Arewa har ma da ƙarin makamai masu linzami a nan gaba. Sai dai babban abin lura a yanzu shine manufar Koriya ta Arewa ta fuskar makaman nukiliya na ƙara sauri. Ta fito fili ta bayyana cewa ba za ta taɓa amincewa da duk wani batu na fitar da makaman nukiliyar da ke cikin ƙasar ba, tare da kuma kakkausar magana ga ƙasashen. Bayan fitowa da ya bayyana cewa shi fa ba zai ba da lokaci mai tsayi akan tattaunawa da ƙasar Iran ba, idan har ba a samu cimma matsaya ba za a ci gaba da yaƙi, zai ci gaba da wurga bama-bamai da kai hari ƙasar Iran. Shugaba Trump na Amurka ya yi wannan bayanin sai kwatsam shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah wato Mustapha Khamenei ya fito yake cewa kai labarin ma tattaunawa da Amurka da Iran ƙarya ne, su ba su tattaunawa da kowa a halin yanzu. Sakonni dai daga ƙasar Oman da Qatar yana zuwa, amma wai zauna su tattaura gwamnatin Amurka ƙarya take yi. Mustapha Khamenei ya ce su yaƙi suke yi da Amurka, kuma a ƙa'ida na musulunci idan mutum ya daina kai maka hari to kai ma ka dakatar da kai mishi hari. Shi yasa ko da Amurka ta daina kai hari suka dakata,
ba wai sun daina yakin ko saboda tattaunawa bane, wannan ba shi bane, ba gaskiya bane. Amurka ƙarya take yi, in ji Ayatollah Mujtaba Khamenei. Sannan kuma shugaban rundunar soja na IRGC wato Ahmad Vahidi ya ce duk maganan ma wai makaman Amurka sun kare ko akwai su ko waye, su dai sun san ragargazan Amurka suke yi, kuma duk kadarorin Amurka da ke yankin gabas ta tsakiya sai sun kai shi ƙasa, sun lalata sama da kashi 65 a yanzu haka ma, kuma akan lalatawan suke. Ana ci gaba da yakin, in sun samu umarni daga shugaba addini za su ci gaba. Ku je Play Store soke manhajar mun dan show, muna sai da data mai arha mai karko mai sauki, data mai dadin amfani. Wani shawara za ku bayar akan wannan turka-turkan? Iran ta ce ƙarya Amurka take yi, kuma alamu sun nuna haka, wanda gwamnatin Amurka, jami'an gwamnatin sun fito suna ta suka JD Vance da sauran jami'an gwamnati akan yakin babu wani nasara akai. Shine gaskiyar magana. Nagode. Abun mamaki ne wai wanda yake ikirarin malanta wai a arewacin Najeriya ya fito yana criticizing din Ibrahim Traore akan cewa wai Ibrahim Traore bai son shari'a musulunci, bai son ci gaban musulunci, yana tare da Yahudawa ne. Abun yana bani mamaki. Shin Ibrahim Traore lokacin da ya kori Faransa daga Burkina Faso ya ce maka yakin addini yake yi ne? Lokacin da ya zo ya zauna ya nuna ma 'yan ƙasarsa ya za a yi su ci gaba kar su zama bayin turawan mulkin mallaka, ya yi shawara da kai ne? Da kuka ɗauko siyasa kuka ce addini ne, musulunci ne yin APC 2023, addinin kuka in reality. Shin da Ibrahim Traore ya fito ya nuna cewa waɗannan mutane 800 da aka ɗiba aka kai Saudiya akan za a koyar da su karatu, shi ne babban matsalar ku cewa Saudiya masallacin da ta ce za ta gina a Burkina Faso bai so, in suna son Burkina Faso ta ci gaba su gina musu asibitoci da makarantu. Indan magana karatun addini yana da malamai a ƙasarsa wanda za su koyar da addini. Shin da kuke ikirarin shari'ar musulunci, ku duba ba a Saudiya ne aka ba wa su Nicki Minaj, su 50 Cent, su Rihanna dama da za su zo su showcase ba? A condition da aka fara kawo idan za a yi hosting din next World Cup a Saudi Arabia, ba ku ga highlights din abubuwan da aka kawo ba? Shin kuna ganin cewa Saudiya akan ta yi hosting din wannan World Cup din ba za ta iya compromising a yi wannan abubuwan ba? Shin ba a Saudiya ne aka fara ba da lasisi ma wasu gidajen giya su fara sai da giya ba? Shari'a musulunci ne? Ko dai sunan shari'a musulunci ne? Shin ku da kuke kumfan baki a arewacin Najeriya da sunan shari'a musulunci, ba wai a state din da akwai musulmai da kiristoci, a'a a communities ɗinku da kuke musulmai ba a samun waɗanda suke cinye haƙƙin marayu ne? Shin mutum nawa ne suka tashi suka yaudari al'umma, suka ci amanan al'umma, ba abin kadin su? Shin da kuke ikirarin shari'ar musulunci akwai wanda yake son accountability ne a ta gefen leadership nasu? Kama daga kan waɗanda suke mulki ko kuma an ce kwamiti na masallatai? Mutum nawa ne suke so a ce yau an zo ana bincike akan nawa aka samu shekara 2 a masallaci, nawa aka kashe? A zo ai abu transparent? Mutum nawa ne shi a cikin ku wanda kuke ikirarin cewa wannan mutumin bai da kishin addini ne ko kuma bai san a kafa shari'a musulunci ne, shi yasa yake kore Saudi Arabia? Da kuke bin Saudiya din, abubuwa guda nawa suka zo suka gina muku kasar ku akai? Banda neman inda za a tara followers, mabiya aqidu aida sunni, su waɗancan a tafi Karbala Iran da sauransu, su ma suna nan sun tara nasu na gefen Shi'a, su ma 'yan ɗarika da tawagarsu. A tafiyar da kuke yi ba kwa iya yi ma juna adalci, don saboda aƙidunku ba ɗaya ba ne, kuke ikirarin cewa kuna criticizing ɗin wani. Shi ba zuwa shi shugaba ne na kowa ne, ba wai ya zo ne iya da musulmai a Burkina Faso ba. Kuna so ya zo ya ce okay shi shari'a musulunci zai jawo Saudiya su zo a gina masallatai, daga nan kuma sai a nuna cewa za a islamizing din Burkina Faso, daga nan turawa sai su shiga sai su ziga kiristoci da sauran addinai, daga nan sai a juyar da kasar irin yadda aka yi ma Sudan. Kun manta da Sudan irin yadda ake tafiyar da addini da shari'a da komai, haka makarantun su suke. Yau wani stage Sudan take? Ko kuna so a'a zo a ziga 'yan ƙasa a yi ma irin yadda aka yi ma Gaddafi a Libya, a yi ma Burkina Faso ne?
me kuka ribata da shi da aka ce 13 states ko state guda nawa ne a arewacin Najeriya da suke shari'a musulunci za a samu su sanction, shugabannin da suke wurin za a samu su sanction, ku kun tabbata shari'a musulunci ake yi ko kuma kuna yaudarar kanku? This is more of propaganda. Shi yasa nake cewa kai daga Donald Trump a propaganda duk duniya sai na 'yan Najeriya. Allah ya samu dace. Allah ubangiji ke mana muwafaka. Allah kar ka kama mu da laifin wawayen cikin mu. Ladi Daniel ta juya Faruk Abuja baya kai tsaye. Wato jama'a wallahi ku tsoron mata. A yayin da ake mai wannan interrogation din ake yin wannan bidiyo zan samu ku ji an ba shi waya domin ya kira Ladi Daniel ya tabbatar da maganar da yake faɗa. Bayan ya kira ta ke da wuya take shaida mai a waya cewa ita fa iya abin da sashe zuwa ta gaya masa a kwato mata yatta. Bata ce ya post ya ci mutuncin general din a bidiyo ba. Ta ce ma duk bidiyon da yake yi ta ce mai ya je ya sauke ita ba ruwanta, ita bata aike shi ba. Kun ga kenan kai tsaye ta juya mai baya. Shi ne yake tambayar sa ai ya ji abin da ta faɗa. Yake cewa wai ranta ne ya ɓaci saboda ya yabi general din a bidiyon shi na ƙarshe menene gashi nan kai tsaye yanzu wanda ta tashi a matsalan, wanda ta tashi cikin masifa da bala tashi hankalin ta juya mai baya. Yanzu ni da na yi bidiyo a lokacin ban sa hoton shi ba, ban kafa komai na shi ba, ban ambaci sunan shi ba, amma Faruk Abuja ya blocking dina. Ni ban ma sani ba, na ɗauka ko an ɗauke account ɗin shi ne ma. Sai da wani yake ce ma account ɗin Faruk is active ai, in je sai na amfani da backup dina sai na ga Aisha is active. Yayi blocking na saboda mun gaya mai gaskiya. A haka kuke son mu zama ba da hakuri? A hakan to duk hanyar da ba da hakurin ma ya rufe ta. Dama iya ina mu je ba da hakuri shine mahaifiyar general din. To ya kafa mahaifiyar general din ya ci mutuncinta. Ita matar ta ce ta tura mai waɗannan hotuna da bidiyoyin ne saboda ya tabbatar da ya gamsu da cewa abin da take gaya mai haka ne, shi kuma ya ɗau posting online. Kuma kenan kirkiri yanzu ba ruwanta a cikin kes ɗin ita ko kotu aka ne za ta ce ita ba ta sa shi ba. Ta yi denying, ta ce ita kawai ta kawo mai kuka ne a matsayin yadda ta gaina cin mutuncin sojoji ya zo ya kwata mata yanci tun da ta kama yana da capacity a ƙasar nan, shi wani shege ne, shi wani gurin ne. Gashi nan ba ma a gaban lauyan shi ba, amma durƙusu yake yana ne ta bada hakuri, yana so a sasanta magana. Sai da aka fara tura mai petition, ba ma san wani agency ba ne, a DSS ne, police wannan CID ne, wannan ba ma san wanne ne suka ɗauki Faruk Abuja ba. Kun gani irin abin da muke gaya wa mutane kenan, kafin ka mace ta ta wani raɗe ta ma mamashi ka wani kafe ta a bayan kyamara kana cin mutuncin mutane, kana cin zarafin mutane. To haka ni zan zama ba da hakuri, yayi blocking dina, ban zage shi ban ci mutuncin su ba, ko hoton shi ban sa a page na ba, yayi blocking dina. Sai dai za mu yi kawai mu yi abu dan Allah, wannan shine Allah samu dace. Faruk, you did wrong. You see, I listened to the conversation you had with Ladi Daniel yesterday, where she was telling you that all she complained before you, that she want to have access to her daughter, that she didn't ask you to go to social media with that information. You remember? And I blame you. I said, you see now, she told you that she only wanted to have access to her daughter. She even asked you to delete those videos. Yeah, you didn't hear what she has said. She can't deny it because the video I recorded, she was standing closer to me, she spoke over it. She can't deny yes, that is your argument. That is your argument. The video that has annoyed her, in the video that I commended him concerning his good record in the Nigerian military, I commended him. When did you know that he has a good record in the Nigerian military? Thank you very much. Is it after posting those derogative videos? When did you know that? Yeah? When did you know that? I researched. Well, I came to discover even some people in Jalu that were praising him. Why didn't you make that research when she brought that information to you? Why didn't you make effort to see him, to hear his own side of the story before going on social media? I even attached some of the recommendation in his paper to show you that I don't have any bad intention or wicked agenda against him. With all due respect, sir. Even the petition they called me in the US, we are going to convert it, sir. It's going to be a solution. Wallahi, I'm giving you I'm a man of device. God is guiding me. All this thing you are seeing that is a light when you are alive. You are not a common man. I have to tell you the naked truth, and I saw it. Hausawa suka ce an zo gurin fa. Wani abin mamaki na shirin faruwa a gabas tsakiya. Wato kasar Iran fa ta goyi bayan kasar Saudi Arabia ta fara tace uranium a kasarta domin yin peaceful program. Babbar magana kenan. Wato wannan shine gabar da muke ta magana a kai. Ina ma Allah zai sa a samu wannan fahimtar juna a tsakankanin kasashen Larabawa. Da shi kenan matsaltsalu sun zo ƙarshe ga baki ɗaya.
masu amfani da wasu gaɓoɓi suna kawo rudani da yaƙe-yaƙe a tsakankanin ƙasashen Laraba ko kuma ce ƙasashen musulmi, shi kenan barazanarsu da nasararsa ta zo ƙarshe gabaki ɗaya. Wallahi sai sun rasa hanyar nasara ƙwaya ɗaya tilo sun rasa gabaki ɗaya a tsakankanin waɗannan ƙasashen Larabawa. A 'yan kwanakin nan an ga ƙasar Amurka da ƙasar Iran da ƙasar Saudi Arabia sun kulle yarjejeniyar za a fara peaceful nuclear program a ƙasar Saudi Arabia. Za a ba wa ƙasar Saudi Arabia technology na fara enriching ɗin uranium da kafa nuclear power plant a cikin ƙasarta. Ita ma ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da suke sarrafa uranium, wanda an yi wani yarjejeniya tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Crown Princess da ƙasar Saudi Arabia. Al'ummar musulmi har sun fara manna kwatsam aka ga ƙasar Yahudu muguwar ta motsa, ta fara kumfar baki, dama ta lashe takobin duk yadda za ta lalata wani yarjejeniya sai ta lalata. Kawai abin mamaki ba zato ba tsammani sai ga tebur ya juya ga baki ɗaya. Kawai an zo an ce ai ina a tafau ƙasar Saudi Arabia ba za a bata wannan dama ba har sai ta zo ta yadda ta shiga cikin yarjejeniyar Abraham Accord wadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne kawai ya samar da ita, ya fara ƙirƙirar ta. Wato alamu sun nuna 100% wannan shugaban ƙasar Amurka ba shugaban ƙasar Amurka bane, shugaban ƙasar Yahudi ne. Domin tun da ya hau kan mulki babu wasu abubuwa da yake ƙoƙarin cimmawa bisa muradin ƙasar Amurka sai muradin ƙasar Yahudi. Tun da ya hau kan mulki muradinsa kawai yake ƙoƙarin cimmawa. Ko me suka ɗauko zai taimake su, idan suka ce suna son abu za a yi, idan suka ce ba sa son abu za a lalata wannan abin. Jama'a ku duba irin alaƙar da ke tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Amurka, wanda da yawa al'ummar musulmin duniya suna matuƙar baƙin ciki da nuna ɓacin rai irin wannan alaƙa wacce ba ta burge kowa. Kowa ya sani ga baki ɗaya ƙasashen Larabawa na gabas tsakiya ƙasar Amurka ce ta gurguza su daga ƙasa har sama, ta tarwatsa su, wasu har yanzu suna cikin kiyo sun kasa dawowa asalin yadda suke, kamar irin su Iraki, kamar irin su Afghanistan, kamar irin su Libya, kai da dai sauran kasashe irin su Syria da sauransu. Kowa ya san suwa suke da hannu a rusa waɗannan kasashe. Amma yau ƙasar Saudi Arabia ba ta da babbar kawa a faɗin duniya fa da kuka sani a ƙasashen duniya kamar ƙasar Amurka. Ba ƙasar da take ɗauka ta je ta saka hannun jari a cikin waɗannan ƙasashe kamar ƙasar Amurka. Ba ƙasar da take shiri tana rawar jiki ta faranta mare kamar ƙasar Amurka. Haka ƙasar Qatar. Na ga wani labari ya mun daɗi shi ma game da abin da ke shirin faruwa da ƙasar Qatar. Maganin ku kenan ai. Ƙasar Qatar ita ce ta ɗauki jirgi na biliyoyin kuɗaɗe ta je ta ba Donald Trump. Haka zalika ƙasar Qatar tana ɗaya daga cikin waɗanda take da babban sansanin sojin ƙasar Amurka a ƙasar su. Wallahi yanzu sabon ɗan takarar da yake so ya kawar da gwamnatin Prime Minister ƙasar Yahudu na yanzu ya ce idan aka zaɓe shi a ƙasar Yahudu babbar ƙasar da zai maida maƙiyinsu nan ba ta ɗaya bayan ƙasar Iran ita ce ƙasar Qatar. Na ce da kyau, abu mai kyau. Ba dai kun je ku kun tsaya ma ƙasar da ita a duniya babu matsalarta ko ƴar lelanta a faɗin duniya sai ƙasar Yahudu ba, ku kuma ba ku da aiki sai rigima da junanku da yi ma junanku zagon ƙasa, so kuma suna gina wannan ƙasa, sai abin da take so za a yi, sai abin da take so za a bari. Dukkan makamin da suka ƙirƙira nata ne, kuɗin masu biyan haraji na ƙasar Amurka. Haka ake ɗaukan fa kuɗi fa kyauta a je a ba da biliyoyi a ce an tallafa ma ƙasar Yahudu. Ni wannan abun yana bin mamaki. Ƙasar Yahudu daban, ƙasar Amurka daban. Waɗancan mutanen yarensu daban, ƙasar Amurka yarensu daban. Amma me yasa su yanzu suka zama kamar ba su da aiki a duniya sai taimakon waɗancan mutanen? Ni wannan abun yana bin mamaki. Me ya ƙarfin Yahudu ne a cikin ƙasar Amurka da suke mata biyayya irin wannan biyayyar da ta kai ga a rinƙa sacrifice ɗin sojoji da makaman yaƙi da dukiyar ƙasa a kansu? Jama'a za mu bincika ta ƙarƙashin ƙasa mu gano menene asalin abubuwan da suke faruwa. Duk da dai akwai abubuwan da suka yi kama da ga dalili irin abubuwan da aka bayyana na Epstein file da dai abubuwa, amma ni duk da haka ina jin cewa akwai abubuwa behind the scenes bayan waɗannan da abubuwa mutane suke hasashe. Duk da cewa an ce wai suna bawa sanatoci kuɗi ne da cin hanci, duk abin ya wuce beyond haka. Magana ta gaskiya ku duba girman alakar ta wuce haka. Kai a kwanannakin nan an fara yunkurin haɗa kafa wata doka da za a military alliance na ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, ta yadda kowace ƙasa za ta rinka assessing ɗin abubuwan da suka shafi harkar tsaro da harkar soji na ƙasashen guda biyu. Wannan alaƙar ta wuce a ce iya cin hanci ne ko wani abu makamancin haka. Akwai abubuwa behind the scenes, amma insha Allah wata ran za mu ji labari da gaskiya ko kuma za su bayyana mana. Akan batun maganar ta ce Iranian ɗin ƙasar Saudi Arabia muke magana. Ku duba irin yadda ƙasashen da suke ƙoƙarin faranta ma ƙasar Amurka rai.
abubuwan da ƙasashen Laraba suke ma ƙasar Iran, suke ma ƙasar Saudi Arabia, ita kuma ƙasar Saudi Arabia su da kuɗinsu suke yi ma ƙasar Yahudu. Yanzu ƙasar Yahudu ba ita bace take sa hannun jari a ƙasar Amurka, ba ita bace take neman take taimaka ma ƙasar Amurka ce take taimaka ma ƙasar Yahudu. Amma su kuma ƙasashen Larabawa nan da kuɗinsu da tattalin arzikinsu suke taimaka ma ƙasar Amurka. Amma yau idan suna da buƙata ba za su same ta ba, amma ƙasar Yahudu ana rawar jiki za a biya mata wannan buƙata. Yanzu ku duba fa, su fa suna da nuclear power plant fa ƙasar Yahudu, suna sarrafa uranium a ƙasar su. Amma an ce wai peaceful one ne. Yau ga Saudi Arabia yar gaban goshin ƙasar Amurka ta ce tana so ta yi wannan program ɗin, amma an amince mata, amma tunda Yahudu ta ce ba za a yi ba, yanzu ƙasar Saudi Arabia dole ta haƙura. Idan kuma tana so ta yadda a ba ta dama, sai dai ta shiga cikin Abraham Accord. A nan gaba ce ta magana da Kiristoci, don na ga wasu suna bibiyan mu. Wato ba wanda aka bari a baya a duk duniyar nan kamar Kiristocin Najeriya. Kiristocin Najeriya kuna ruwa fa, ni ban san mutanen da suka ruɗe suka shiga daji suka ɓace ba gaba ɗaya kamar ku. Amma shawarar da zan baku shine ku rinka bincike, kuna research akan abubuwan da suke faruwa a siyasar duniya. Za ku dawo rakiyar waɗanda kuke ganin su ne gatanku a duniya, ba su da alaka ta kusa ko ta nesa da addinin ku. Da yawan ku ba ku san me ake nufi da Abraham Accord ba. Abraham Accord fa Yahudawa da kuke gani sun fi ganin musulunci kusa da addininsu akan Kiristanci. Su fa sun ce ba su da alaka ta kusa ko ta nesa da addinin Kiristanci. Domin su Yahudawa sun yarda da Allah ɗaya ne. Amma kuma musulmi su ma sun yarda da Allah ɗaya ne, amma suna cewa Kiristoci fa su fa Allah uku suke bauta ma, saboda haka su sun fi ganin addinin musulunci ya fi kusa da Yahudanci. Misali su a wurin su kenan, irin a ce a abin bauta, kamar yadda musulunci Allah ɗaya aka yarda da shi, to su ma fa a cikin addinin su Allah ɗaya aka yarda da shi, ba su yarda da Allah uku bane. Saboda haka sai wannan Abraham Accord din irin masu addini mai kamanceceniya da juna kenan, wato kasashen Larabawa da kasar Yahudu, ku zo mu yi linkin tun da asalin tushen mu ɗaya ne, dukan mu daga Allah ɗaya muke bauta, kuma duk mun yarda da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Saboda haka duka wannan ana maganar cewa mu zo mu kusanci juna. Kun ji ta inda suke so shigo da barbashi ta harkar addini saboda inda zai masa amfani. Ku ji wata yaudara da renin hankali, shine ma'anar Abraham Accord ɗin ai, saboda waɗannan addinai sun yi kamanceceniya da juna. To kai anan kai Kirista kana ganin kasar Yahudu kamar ita ce ma kai, kamar yadda musulmi suke kallon kasar Saudi Arabia, nan zaka je kai aikin hajji kai umara a nan fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kwance. To haka kasar Yahudu suke kallon fa kasar Yahudu, kasar Kiristoci suke kallon kasar Yahudu. Amma su kuma kasar Yahudun ba ruwansu da Kiristanci. Idan ka suke kaje wai zaka dan Yahudi Kiristanci wa'azi ya shiga Kiristanci, aka rike ka sai ka shekara 2 a gidan yari. To amma fa su mutanen nan aka gari suke fa su ba duk duniyar nan babbar kasar da suke ganin gatarsa ce a duniya, nan ne karshen tushen Christianity, kasar Yahudi ne. Ku ji wani batan bakatantan kenan. Saboda haka mu ci gaba da bincike da mu da ku baki daya. Wata ran Allah zai bayyana mana gaskiya, za ku gane cewa mafi akasari waɗanda kuka kama a matsayin allies ɗinku ba allies ɗinku bane. Yau idan ana faɗa tsakanin Iran da Yahudu, za ka ga wai Kiristocin Najeriya irin suna supporting ɗin kasar Yahudu, irin kamar tasu ce da ita ake faɗa. Ka ji tsabar rashin sani ba san komai ba, kawai sakarci wani ko zai je dauki sakarci yana yi. Ku addinin kuma ba da suka da shi ba ta ku suke ba. Wai ga wai dan Najeriya baki ana faɗa da Yahudu da Iran, wai ya je shi yana supporting ɗin ƙasar Yahudu. To amma na ga abin mamaki wannan karan abubuwa da dama sun sauya. Nakan ga Kiristoci irin masu sharhi akan siyasar duniya su ma fa sun dawo daga wannan rikiyar, sun fahimci irin wannan abin da nake muku, suna ma ɗan uwansu bayanai, kuma na ga alama suna ganewa. Wannan shine. Saboda haka yanzu tarkon da ƙasar Saudi Arabia take ciki shine ko dai ta amince ta zo ta joinin ɗin Abraham Accord, ta kulla yarjejeniya ta yi normalizing ɗin relationship tsakaninta da Yahudu, babu tsangwama, babu yaƙi, babu wani saɓani a tsakaninku. Duk abin da suke na cin karansu babu babbaka, ba za ku tsawo baki ba. Sai dai ƙasar Saudi Arabia ta hau dokin naki, ta ce hanya ɗaya tilo ƙwaya ɗaya ta normalizing ɗin relationship da ƙasar Yahudu shine a bari a kafa ƙasar Palestine. Idan ba haka ba, ba za su taɓa ƙulla yarjejeniya da ƙasar Yahudu ba. Ƙasar Yahudu kuma ta ce ila yawmil qiyama ba za ta yadda kafa ƙasar Palestine ba. Yanzu ina ƴan uwan al'ummar musulmi, kun ji muradan waɗancan mutane, kun ji manufarsu, kun ji irin lissafinsu, kun ga inda suka dosa. Yau gashi ƙasar Iran da kanta ta gano mafi kusanci a wanda za ta iya ƙulla alaƙa da shi ko a yi wata yarjejeniya ta zaman lafiya duk duniya, babu ƙasar Yahuda a ciki, babu ƙasar Amurka.
ta fi ganin ma kasashen laraba irin su Saudi Arabiyan ta normalize relationship da su akan waɗancan mutanen. Dama abin da muke kira akai kenan. Yau ga kasar Iran ta bakin Ismail Bagayi, duk wanda yake so ya je bibiya ya yi wannan bayani, ya goyi bayan kasar Saudiya, ya ce Saudi Arabiya tana da 'yanci da hurumi a bata iko ita ma ta sarrafa tataccen uranium ta yi peaceful nuclear program da shi. Saboda haka kasar Saudiya tana da 'yancin ta yi haka, kuma suna goyon bayan ta 100%. Haka ake bukata. This is what we are talking about. Ba ma maganar cewa dole ahli sunna ya bar ahli sunna ya zo haɗe da shi'a. Ba ma kiran waɗannan shi'a mu ce dole ka bar shi'a ka zo ka haɗa ahli sunna. Amma kiran da muke yi waɗannan ƙasashen su normalizing ɗin relationship a tsakaninsu. Kuna yanki ɗaya, kuna maƙotan juna. Kun sani ita waccan ƙasar gabaki ɗayanku take hari. Kawai yanzu tana faɗa da ku ne a bambance, ta haɗa ta raba ku saboda ta samu damar yaƙan ku ɗaya bayan ɗaya. Yanzu idan kanku a haɗe yake, yaƙin nan da ake da Iran zai yi ba zai yi ba. Sun san za ku shigan mata. To yanzu bari ta tabbatar da akwai division a tsakaninku, ta yadda idan tana yaƙar Iran addu'a za ku rinka yi ta nasara. Idan ta koma kan ƙasar Saudi Arabia, 'yan Iran addu'a za su rinka yi ta nasara. Idan ta koma kan ƙasar Turkey, haka gabaki ɗaya ta fasa ƙasashen ta yadda za ta rinka bin sa ɗaya bayan ɗaya tana raƙume, saboda ba wanda zai shiga mu ɗaya faɗa saboda tsabar muguwar ƙiyayyar da aka riga aka yi safaredin. Amma daga ran da kuka zo kuka yi normalizing relationship, shikenan baraka ta ƙare. Ba wata ƙasa da za ƙara ji ana yaƙi a gabas ta tsakiya, kuma ku ne kuka fi kowa arziki a duniyan nan, ku ne kuke ɗanyen man fetur. Gaba ɗaya masu amfani da ɗanyen man fetur a duniya da naku suke numfashi. To me zai sa a ce yankin ku ne ake yaƙi? Babu dalili. Ya kamata a ce yankin ku ne aljannar duniya. Duk wani abin ƙawa da jin daɗi da more rayuwa can za a je a gan shi da ida a mora. Ba wai a ce yankin ku bane kullum ranar duniya shekara 30-40 harba makami ake ana zubar da jinin 'yan uwanku. Me haka? Me abin da za ku cimmawa? Yanzu ku kuna ganin da ku yafe ma al'ummar yankin ku zauna lafiya, gwara ku rinka haɗa kai da maƙiyanku, wacce ta je ta kwaso sojojin Amurka, wacce ta goyi bayan ƙasar Yahudu. Ku duba ƙasar Jordan fa, Larabawa ne amma suna ɓangaren ƙasar Yahudu. Baka isa ka yaƙi ƙasar Yahudu ba sai sun yi amfani da makami sun kakkaɓo makaminka. Ku duba wannan maganar fa. Amma su ga su nan sun yi yaƙe-yaƙe mai mugun girma tsakaninsu, duk sun yafe ma juna wannan yaƙe-yaƙen na tarihi, wanda duk irin yaƙin da aka yi tsakanin ƙasashen Laraba aka ɗauko maka faɗa ƙwaya ɗaya da aka yi tsakanin Turawan nan ya shafe waɗannan faɗan gaba ɗaya tsauri. Amma waɗannan ƙasashen sun zo sun yi normalizing the relationship, an ci gaba da kasuwanci, an yi military alliance, ana yaƙan wasu ƙasashe. Yanzu ku ne kawai rage matsalar take kanku. Jama'a dole sai mun farga, ba ƙasashen Laraba ba, Afirka sai mun farga. Ba Afirka ba, arewacin Najeriya sai mun farga. Wallahi idan mu farga ba, wallahi haka za mu rinka ganin kaskanci da tuzarci. Muna nan arewacin Najeriya, kuna kallo aka nemi a kwace wannan yankin daga hannun mu ne majority, mu ne musulmi, amma yanzu an kusa kai matakin da idan musulmi ya ce yana so a yabi wannan musulunci, za a ce ya tsangwami kiristoci a kawo mai hari. Kun ga yadda Amurka ta zo ta kawo hari, wai da su ma ana tsangwami mabiya addinin kiristoci a arewacin Najeriya. Mu kuma a kudanci ku duba mutanen yadda ake kashe su kamar awaki, ba a yada a faɗin duniya cewa ga musulmi can ana musu kisan kare dangi a kudancin Najeriya ba. A kama matafi a kashe, 'yan kasuwanninsu da a tarwatsa, mu namu